wannan maganar da zai yi kan mai uwa da wabi. Ina da jawabi akan ku iyaye, ku lura da kyau kan yaran ku har na goye. Ba fata muke yi ba, Allah ya kiyaye. Abunda ake yi yakan sa ni hawaye, da na tuno shi gabana ya dinga faɗi. Ku bude kunne, magana ce akan fyaɗe, domin shine kullum abun da yake faruwa, da yake sa iyaye kullum cikin damuwa. Irin yadda ake wa yara cikin anguwa, abun ya zama masifa a cikin wannan rayuwa. Na rasa ta ina zan fara yin bayani, kuma in ɓoye ko in faɗa za ku gane. A matsayinka na uba ka ƙara lura, in yara sun fita da wa suke mu'amala, ko budurwa ne da wa take tsayuwa ne. Kada ka batta ta zamo irin suwa ne, ka sauke nauyin da ke kanka matsayin uba ne. Ba iya manyan ba ma har da 'yan ƙanana, ko da wasa ne ka duba da wa suke yi. Wasan mata da miji da yara suke yi, yana da kyau a tsawatar kuma a sa ido. Ina irin wasan da ake yi wa yara, babban mutum ya dinga cewa 'yarka mata, ka dinga kula duk mai yi mar iyaka. Ki rage daura wa yaran ki talle 'yar uwa, yakan taimakawa abun da yake faruwa. Kiga yarinya ta shige wajen da ba mata, tana ta yawo cikin maza ba ruwanta, da ka ce 'yar waye a ce babu ruwanka. Wannan ai babban laifin ma na mai gida ne. Ta yaya kana da hankali da tunani, da ka bar yara suna yawan ta fita ne? Midi ka sake 'yan anguwa suka gane, a dinga cewa 'yar iska 'yar gidansu wane.